Wanne irin taimako gwamnati take yi wa al'ummarta? Wanne irin gudunmawa take ba wa ƙasarta? Wanne irin gudunmawa take ba wa birninta? Sannan kuma wanne irin gudunmawa take ba wa ƙauyakunta? Al'ummarsu abin sha'awa, mutanensu abin burgewa, tare da su da 'ya'yansu. Wannan wanne gari ne? Kuma wanne karkara ne? A lokacin da suke buƙatar aiki, sukan iya haɗa kuɗi domin su gyara hanyarsu, ba don komai ba sai don kawai yadda al'ummar za su shigo cikin garinsu, da kuma ɓangaren hada-hada da cinikayya a cikin garinsu, ko in ce a cikin karkararsu. Ba su damu da lallai sai gwamnati ta taimaka musu ba, ko ta zo ta duba musu hanyarsu ba. Sukan iya haɗa kuɗi domin su gyara hanyarsu, domin kawai su taimaka wa kansu. Shin wannan al'umma wanne irin gudunmawa gwamnati ya kamata ta ba su a cikin wannan karkara tasu? Ba kowane karkara ne take yin haka ba, ba kuma kowane gari ne yake yin hakan ba. Wannan wanne gari ne? Sannan kuma wannan wace al'umma ce? Sannan kuma wannan wace state ce? Sannan kuma wannan wace local government ce? Wannan state dai shine Kano, sannan kuma local government shine Bagwai local government. Wace kuma karkara ce a cikin wannan local government kenan? Kada ne. Al'ummar kada ne. Al'umma ce abin ban sha'awa, kuma al'umma ce in ka shiga cikinta abin burkewa. Kamar dai da kuke gani a yanzu, yadda suke yin aiki tukuru, suke gyara hanyar shiga cikin garinsu, ba wai sun dogara da ɗan majalisa ko ciyaman ko kamsila ko gwamna ba. Ko da ba a taimaka musu ba, su suna ƙoƙari su taimaka kansu, daga su har 'ya'yansu, samarinsu da manyansu. Wane irin taimako gwamnati ya kamata ta yi musu? Wane irin kuma gudunmawa gwamnati ya kamata ta yi musu? Malam, me sunanka? Nan wane gari ne? To, nan na ga kuna gyaran hanya. Hanya ba ta da kyau ne? Hanya ba ta da kyau, don muna da kalubale babba. Wane irin kamar ya wane irin kalubale kenan? Alhamdulillah, saboda ruwa ya kawo haka, matayenmu masu juna biyu, wani zubin za a tafi da su awo, da dai a sauke su a bakin rami. Haka kuma in kamar asibiti, yaranmu da jama'anmu za mu tafi ba asibiti kenan? Bamu da asibiti a garinmu, bamu da makaranta firamare a garinmu, bamu da hanya a garinmu, bamu da ruwa. To ba ku da ɗan majalisa ko kamsila ko ya yake ko ciyaman? Muna da ɗan majalisa, muna kuma da ciyaman, muna da majalisa. Amma to duk ba ku sanar musu da wannan matsalar da kuke da ita ba? Sun sani a kirari ma lokacin da aka yi zaɓe. Ɗan majalisa mu yana kirarin nan garinsu ne, an ba shi gudunmawar da yake ta mamaki, inda garinsu ma ba a ba shi ba. Gaskiya ne. Wani local government kenan? Bagwai local government. Gaskiya ne. Amma to tun da yake yawan kamfen bai taɓa shigowa nan garin kaɗan nan ya zo ya duba ku ya ga halin da bai taɓa biyo wannan hanyar da kuke gyara a yanzu ba? Har kwana ma ya yi, saboda yana kirarin nan garinsu. Gaskiya ne. To malam, me sunanka? Sani kada ne. To nan wane gari ne? Kada ne shi. To na kuna ta gyaran hanya ce ba ta da kyau ko kuwa? Hanya ai kowa ma ya san ba ta da kyau. Indai ka biyo wannan hanya ai za ka ga ba ta da kyau. Gaskiya ne. To ba ku da wa'annan shugabanni da suke biyo hanya suke ganin halin da kuke ciki? Gaskiya shugabannin mu ba su damu da mu. Gaskiya shugabannin da muke da su ba wani bai san garin nan namu ba. Gaskiya ne. To iya wannan kan dan majalisa zuwa ciyaman, zuwa dan majalisa jiha, zuwa dan majalisa tarayya. Ba wanda bai san da garin nan ba. To iya amma mu ba su damu da mu. To iya wannan matsala hanya kuke da ita ko akwai wata matsala da take damun ku a garin? Muna da matsalar hanya, muna da matsalar ruwan sha, muna da matsala ta makaranta babu, muna da matsala ta asibiti shi ma babu. Ko irin shakata nan babu? Babu. Ko shakata babu dai. Masallacin Juma'a fa? Babu.
duk ba ku da shi duka ba mu da. kuma to duk kun kai kukan ku wajen su manyan da kuke tare kuke shakura da su iya yawan da su yi ko mun san iya takardun da muka kai gurin shugabannin mu ba. farko malam mai sunan ka Sunana Musa Kalla. to nan wanne gari ne Nan shine kada ne wanne local government kenan ok to na kuna ta gyaran hanya ce ba ta da kyau ko kuma dai wani abu ne ya faru a hanya ai ba hanya hanyoyi ne ba su da kyau duk inda ka zaga hanyoyi kudu da arewa gaba da ba mu da mafita in ba ta daga Allah kana nufin kowace hanya ta shigowa garin ba ta da kyau wannan da kaga muna gyaran nan ita ce mafi sauki wannan ita ce ma ta dan kowace sauki gowan ma duk sun wannan lalace gaskiya ne to kuma ba ku da shugabannin da kuke tare da su wanda suka san hanyar suke ba sa kawo ku taimako to muna da shugabannin mun je Allah bai nufa sun mana ba har yanzu amma dai muna nan muna tabi har yanzu to ba ku dan majalisar bai san garin ku ba ko ciyaman ko kamsila ko wani wanda yake a cikin gwamnati ha dan majalisar nan yayi nisa ko ba ma magani kwata to iya nan muna cike sama ko ina yi Allah dai dawo mana da gida to iya matsalar hanya ku ita ko akwai wata matsala kai matsaloli ka ai wannan ita ce ma karamin matsalar ma a matsalolin mu kana nufin akwai matsaloli da yawa kenan akwai ba makaranta ba mu da makaranta ko da block daya a garin nan ko muna da mutane sama da 100 a garin nan namu amma ba mu da ko da block daya a garin nan namu ba hanya ba makaranta a makaranta an dai ka gande ba ta islamiyya ba ita ma haɗu na muke yin gini na ƙasa mu muna abin ba asibiti fa asibiti ina ba asibiti ko irin shan shaka tafin nan babu ko shaka tafi babu a garin nan masallacin juma'a fa babu shi sai to muna godiya Allah ya taimaka